ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. معكم أخوكم ناصر يحيى، دارس في كلية القرآن الكريم والدراسات الإسلامية بجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، فسأكون معكم ببعض النصائح التي سميتها أريدك أن تعلم، ألقيها بلغة الهوسة. muna kai godiya da ubangijinmu, muna salati zuwa ga manzanmu Muhammad bin Abdullahi, tsira da aminci su tabbata gare shi. Ya kai ɗalibin ilimi, ka san da cewa Allah subhanahu wata'ala ya baka ni'ima wadda ba a ba wani ita ba. Duk lokacin da aka yi ishara zuwa cewa wancan ɗalibin ilimi ne, ka san da bi mujarrad sunan nan da ake cewa ɗalibin ilimi a shari'i, ka san da cewa wannan suna bi mujarrad a sama shi abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗoka, ya sa ya azama nauyin al'umma. Saboda haka ya kai ɗalibin ilimi, ana son ka da abu hudu. Na farko, ɗalibin ilimi ka kasance mutum mai tsoron Allah. Na biyu, ka kasance mai tawazu'i. Na uku, ka kasance mutum mai hankuri. Na hudu, ka kasance mutum mai ikhlasi. Duk lokacin da an ka samu baka da wani daga cikin wannan, ka san da cewa ka rago. Saboda haka shi ilimi da kuke gani riga ce wadda Allah subhanahu wata'ala idan ya sama ita, faqad utiya khairan kathira. Hakika Allah subhanahu wata'ala ya baka alkhairi mai dumbun yawa. Saboda haka ana son ka yi aiki da shi wajen neman shi da wajen furta shi. Ana son yin ka, ya kai ɗalibin ilimi, ka kasance mutum mai ikhlasi, mai tawadu'i, wanda komai naka za ka yi a cikin tsoron Allah, za ka yin shi don Allah za ka yin shi. Saboda haka muna yi mu kanmu da ku nasiha, duk wani abu wanda ya shayi abu ne na al'umma, ka ji tsoron Allah, ka tabbatar da gaskiya ciki, saboda Allah subhanahu wata'ala yana tare da masu gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.